ka sha gaishe Allah ya saka da ka sha gaishe Allah ya saka da nagode sha gaishe nagode nagode Allah ya bai zumunci Allah ya bai zumunci. To yanzu shawarar da zan baka amarya da kai ka ji ka giji ka rike ta amana ci sha din naka ne kuma in ka tashi sawa ka sa a hankali na san halin kayana kai baka da kirki akwai ka da bawa na san ka da bawa ka san kai za ka bare a dole ne kai za ka bare to sai ka ba a hankali shi ne ka ba a hankali a shiga a hankali ba saboda ka ai barna ya mana a a mutum ne shawara nake wa kai yau an mutu sai a ji ma hankali bakin wannan dan gidan nan wai haka fito tun da wuri haka me aka yi da maza da Allah tun yanzu ka fito da sassafa ka gaskiya ka ban kunya ai kamata ya a ce sati zaka kana ba wuta ina ga mutum ina to ka ba wai me faru ne me faru kileba ba za ka gane ba da ƙura me faru yanzu kai saboda wannan abun kai to ka bada maza wallahi Allah ai bari in gaya maka da wanda ya fi ka zabula za mutumi na amma da na kai shi gurin Sadiya Haruna ina gaya ma yanzu idan ya shiga ciki kuka take Allah mutumi na Allah zan kai ka gurin Sadiya Haruna ta hada ka mutumi na duka kamar dan doki kana su kuwa mutumi na Allah mutumi na je ka fito dole je ka fito yanzu je ka fara Wata ne zai ba